Abin da Hizbar Kano suke yi ƙawata ya isa haka, to wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala mun ba da rai mun yi faɗi mun yi tashi mun kafa wannan gwamnatin. Allah subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da kannanmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu, a ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su, wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi, ana zuwa hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace, gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar annabi da ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a ƙananan yara su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene namiji ya kawo, ko kuma su neme su jagwalgwala musu nono su kyale su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke, bayan yaran sun yi musu. Sannan kuma idan yaran suka yadda yan Hizban suka tattaba su suka jagwalgwala su suka yi musu komai da komai, kuma wai daga nan sai su ƙara zuwa su ƙara kai su kotu a kai su gidan yaro. Wannan zalunci har ina? Kuma an makale da cewa addinin musulunci ake yi wa aiki. Haba jama'a, ta ya ake so mu gama da duniya lafiya? To a sanadiyar wannan abubuwan, ma'aikatan hotel sun yi takarda za su shigar da karar gwamnatin Kano federal akan wannan cin zarafi da ake musu, kuma suna biyan haraji na hukumar cikin garin Kano na gwamnatin Kano, suna biyan harajin kuɗin su daidai gwargwadon iyakarsu, kuma sannan ana turo Hizba suna ci musu zarafi. Abba gida ne zai saka Daurawa ya ce kai Daurawa kai ne shugaban Hizba, ka je ka rinka bi hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane. Kuma Daurawa yanzu ne ya lalace, da halayyarsa ba haka yake aikin Hizba din shi ba. Sannan wasu mutane suna cewa ta yaya za a yi a ce wai Daurawa ya yi zamani a mulkin Kwankwaso su yi tare da Kwankwaso, sannan Abba gida ma ya zo sannan a ɗora Daurawa. Ai bai ma kamata a saka Daurawa ba. Kuma waccan mataccen Khadijan nan, wannan Hizban nan fara, billahi lazi la ilaha illa huwa ba NPP ba ce, bakin jina rantsi, makiyar tafiyar Abba gida ce, ba ta son Abba gida. Ni ko wallahi ba zan zuba ido ba a zalunci Abba gida, a zuban mai da mutunci a Kano akan Abba gida.